Jama'at Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina tasha mai yada kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka ko kadan bai kusubi don babban mai zaɓi ya gani kama da sallallahu alaihi wasallam radio kashi ya mace ko ina ya gane wanda ba ya daru mai yawan dakaru masu mai gida na dasuru ba ka daukar raini kai daban ne masani ko ina ga kabari sanda mai amfani ka wuce kirdado abun ka ba a gado kai kare ne adu annaban tu andu wata ba ta zare isa gurin mamutu. Jama'at Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina tasha mai yada kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka kawai da ke nema annabu kawai da ke nema ɗaki da na ta farko abin kadari na kai sako na rarrake zuciya na sako a gane annabun farko shi ɗaya ne abun nema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu ya Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye kuna tare da ni Muhammad Bashir Basir yaron bege na gidan Sidi a dan jarida mai aiki don isar da sakon sai na Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan shirin na mai albarka mai suna Annabi muke fada wanda insha Allah a wannan rana za mu tattauna ne da Sayyidi Awwalu Kadumu mai Fadima shugaban sha'irai na jama'at Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na yankin Abuja baki daya. Abinci ya sauka zartacce ya tabbata gun amintacce a sa'yan gidan kasantacce safai masauku ya dace ya yi rubu da alfarma. A masu annabi da jin wannan sautin kasida na annabi kawai muke nema a kun sani ta cewa za ka muna tare da Awwal Kadumu mai Fadima a cikin wannan gidan rediyo na mai albarka na jama'at Ahbabu Rasulullahi Katsina a cikin wannan shiri na mai albarka a wanda kuke sauraron mako da yaushe mai suna annabi muke faɗa. Ya Fadima ya girma ku ka zo da alfarma ku ka bai wa mai nema biyar na gani da yau hidima da tare gidan kummi cewa da daga na girma. Insha Allah masu annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ranar Juma'a mai albarka wanda yake 20 ga watan Jumada Awwal shekara ta 1443 wanda ya daidai da 24 ga watan Disamba 2021. Insha Allah masu annabi kasance tare da mu domin jin wannan fira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhaji da fatan kana ji na. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Bashiru insha Allah yanzu kai tsaye muna tare da babban bakon a Sayyidi Malam Awwalu Kadumu mai Fadima na garin Abuja. A Sayyidi masoya annabi suna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri namu na annabi muke fada. Masoya annabi masu saurare suna so su ji kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin rayuwarka. Na bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadur Rasulullah. Amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atu ahbabu Rasulullahi na fadin duniya. Kamar yadda tambaya ta gabata sunana Alhaji Muhammad Awwal Kadim sarkin sha'irai na FCT Abuja Brains. Na takaitaccen tarihi rayuwata
an haife na garin Kano, unguwar ya kasai, nan inda ake cewa hauren balagu bayan gidan rediyo. A nan aka haife ni, a nan kuma na tashi ta tsinci kaina a cikin gida na makarantar alkur'ani mai girma. Mahaifana sun sa na makarantar allo kamar yadda na tashi na ga tarbiyyar gidan kenan tun gabanin na san kaina, abin da tashi na kai a cikin gida kenan. Na dora a bisa umarninsu da kuma tarbiyyarsu har zuwa wani lokaci iyayena Allah ya musu tashi daga wani unguwa suka koma nan Hotoro Maradi, nan da ake cewa kusa da ARTB, yanzu aka Hotoro Mega Station kenan a yanzu, wanda har yanzu aka an gidan mahaifina suke. Bayan samun kaina zuwa kan wani mataki na rayuwa, iyayena suka ɗauki wani suka tura na ƙasar Bauchi, wanda gari ake kira Giya ɗaya Local Government, nan ma dai in ɗora a bisa nema da fahimta na Alƙur'ani mai girma. A baya duk da kafin na tafi zuwa wancan gari na Giya ɗaya, na'am ina ta ƙoƙari wajen ya za a yi na yi manzon Allah cikin irin harshe da na ga mahaifiyata a kai, wanda har mukan zama mu ta yin kasidu irin na Islamiyyu wanda ake musu tun suna yan mata aka yara ƙanana a makarantarsu. Lalle na samu ɗan ba na dosar yabon manzon Allah daga ƙarfafawar gwiwar Hajiya Mama Allah ya da mu tarama alfaman shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Bayan na dawo iyayena ba su wannan nan ba, suka tura ni makarantar allo nan gidan maza, makarantar Alramma Malam Zubairu. Ina cikin wannan yanayi a wannan makarantar irin kuma tarbiyyar da a cikin gida ina ɗorawa karatun allo muke, ko muna tabbaya fituka ta ina muka ji ana faɗin annabi muna ta kula fito manzo Allah mu kai kunne don mu amfana cikin wani abu na zina Rasulullahi. Bayan wasu lokuta shekaru sun tura cikin izinin iyayenmu, dama muna da foundation na karatu tun a farko, sai kuma suka izini muka dora daga karatu zuwa secondary school, wanda ina da makaranta Allah, ina karanta Allah kuma ina zuwa makarantar boko. Nan na tafi Zurot Nasir Muhammad Nasir, na dora daga karanta ta Arabiya zuwa tsawon lokaci Allah dawo ne cikin gidanmu, nan kuma muka dora da harkokin yabo da harkokin Islamiyyu da ta gogula mai a daban-daban ta rayuwa. A cikin wannan yanayi ne dan tsinkaye da Maulana Imam al-Ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda da man buri muradi na ya za a yi naga wanda ya fusgi ruhi na zuwa ga sayyidina Rasulullahi. Wannan labarin da yake ba ku ƴan uwa musu annabi akalla an samu shekara 18 zuwa 15 baya, shekaru ne kwarai da gaske masu yawa, wanda kanan ne kuma zama shi ya ɗauke ni daga garin Kano sai ya dawo Abuja. Ina zuwa Abuja ban kuma tsaya ba, cikin izinin Maulana shi ya ɗora da aikin annabi. Gadan haka nake, ni kadai ne na zo nake ta yawo tallan manzon Allah, na samu yan uwa musamman jagora na Shakir Habibu tare da sakataren mu Shagman Salu sakatare, wannan kware da gaske sun karfafa mun gwiwa tare da tare mun dukkan wani fada akan shan isa da sakon annabi. Allah ya saka musu da kairan, wanda kuma har yau su ne jama'atin da su muke ta gwamnati. Katsan muna cikin wani tafiya Allah ya riska da ne samun dan uwa wanda ke tirejara malaman man abada tilago yan uwa su Muhammad Idris Islami to da dukkan yan uwa na jama'atu, har yau shine jama'atin cika ko ina a Abuja. Gashi alhamdulillah sun yarda Allah ana jin gundunta. Ban tsaya anan ba, cikin umarnin Maulana Sheikh Sharif kullum yana mana umarni da mi karatu, a nan na dora da yin karatu a makaranta ta kulliya wadda take a nan area 1 Shagari Mos, wanda har yanzu aka ɗalibi na ni, ina kasuwanci, ina yabo, ina kuma karatu bangaren nizamiya. Alhamdulillah wannan shi ne ɗaya daga cikin takaitaccen tarihi na. A wannan yanayi Maulana jin suna kawai nake ban ma san shi ba, sai na aran gama da halifansa Halifa Malam Mustapha Farawa, wanda wani ga Malam Abba Halifan Fadil Bege Farawa. Duk wanda ya san Farawa tana makotaka da Hotoro. Wani lokaci na zo maulidin su na ji irin yadda ake ta faɗin isa da buwaya ta annabi. Na ga cewa wannan halifan sharbi ne, to ina ga uban gayyar. Tun da kanan na ce to alhamdulillahi ni fa kayana ya tsinke a gindin kaba. Abin da ke nema da daɗewa waye zai fuskire shi na zuwa ga manzo Allah, to na samu. Nan muka tafi tsawon zamanai ko shekaru, bani da alaka ma da makaranta Jan Bulo. Iya wannan mashayar da yake shagon halifan Sidi ta isar mu. Har zuwa lokacin da komai yayi, wani lokaci ba na mantawa an tafi tsohon majalisi wanda yake a nan dan Fodiyo Islamic Center da ke Dorayi. Maulana Sheikh Sharif kafin ya fara majalisi aka min izini na gabatar da kasida, wanda ba shine kasida ta farko a gaban Sidi.
har muka zuwa ziyara a cikin bus tsofaffin bus in na wancan lokaci akan mana izini duk mu kasidu a gaban baba makaranta, amma dai yin kasida a cikin yan uwa gabaki da jama'atu a wani ranar na fara ta tashi ne kasida da ake ce mata da shugaban duniya da kiyama shugaban dudadu, wanda a wani lokaci ne kwarai da gaske kasiduna suka fansama a cikin sha'anin jama'atu. ba na mantawa yan uwa na jama'atu su ba malam Umar Abdulaziz Fadar Bege da dukkan yan uwa ana ta liki da shauki da jin wannan kasiyar da ne shugaba da a lokacin da akwai karancin shekaru, amma na tashi da himma da wata irin jazaba cikin janibin su buwa sallallahu alaihi wa sallam ta dukkan wanda ya sani a wancan lokacin. A masoya annabi ya aka ka samu kanka a tafiyar jama'atu a hababu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masoya annabi a matsayinka na sha'iri wanda ya daɗe cikin harkar yabo, shin akalla za ka iya tuna kasida nawa ka taɓa rubutawa? Na masu annabi a nan kaga alhamdulillah na haɗe maka tambaya ta ɗaya ta biyu, ce tambaya ta uku da take nuni akan cewar adadin kasidun. Alhamdulillah lafaran ma da kasidu akalla wanda mun riga mun buga sun shiga duniya daga audio zuwa bidiyo ba za su gaza wa guda 70 da wani abu ba insha Allah ina kyautata haka, wanda ko ba mu kai ga mun buga din ba mu kan ba mu iya tantance adadin su ba. Alhamdulillah lafaran to amma bi ni mata bi kafati wannan jama'at ababu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam radio Katsina tasha mai yada kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, da fatan kuna jin daɗin wannan shiri na mai albarka mai suna Annabi muke faɗa. A insha Allah za mu je hutun rabin lokaci a inda za mu shawo wannan kasida ta Annabi kawai da ta ɗan lelan ilahu a cikin wannan kasido na sai biya wani karimu mai Fadima shugaban sha'irai na jama'a ta Ababu Rasulullahi Abuja. A insha Allah masoya Annabi idan muka dawo za mu ɗora bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ku dakace mu. San wanda ya so ku muna jin wanda ya ji ku mun tsaya don umarninku annabu kawai kuke nema annabu kawai kuke nema annabu kawai kashe murje mun tsaya don abin da kace a Kano don bulo gidan mu yake babanmu Allah da kwanan gayakar ya dukan aduwai ma. Ni mai arziki na nema wanda ya sa ya girma bayan gaba mai girma mutukar da gaba abu nema. Yin muradi kamar nema annabu kawai annabu kawai Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam aruhi na karanta da san ka kai na dace na shigo lamarin ka a makance yardar ka kawai nake nema. Ka so ka kira ni zaudace kuma ka kira ni tsantace dingitar wani jini na manje hanya ɗanki na jajirce annabu kawai na ke nema annabu kawai na ke nema bayan kai kwakwala nema kai farki ne ga alama mai ɗaukar dukkanin girma ko mace ko rayuwa annabu kawai na ke nema annabu kawai annabu kawai annabu kawai na ke nema kaular ka kule ibada ne kallon ka cikar abinci ne zancan ka mai ta ruhi
hidimar da kure ibada samun karabu kamar ba. Annabu kawai da ke nema ra'ina da riba na fatau na fatau asalin raina da tsarina a kira da kawai na amsa ma. Annabi zaɓi mijin ba batun wani ba, shi ɗayan bai tsara ba, wani gaba za mu kalla ba, domin ba a yi wani dan shi ba, na tare a gudu kamar girma. Jama'at Ababu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rediyo Katsina tasha mai yada kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka ya gutsarare daga kai rabu ya rufe taure. Talle helan ila gutsarare daga kai rabu ya rufe taure. Sarkin da ya ƙagiran kaunu, isar mabudi yaware, ya tattara dukkanin girma a cikin zulzuli ya tsare. Allah karɗo salatinka ga wanda ka baiwa duk girma, mafi daraja da tasiri da shi ka baiwa duk dama. Kasa alinsa ya Allah a kawuli gaban suke suma, irin su sayyada lara da ‘ya'yanta har da saura ma, kashe da sahabu na so su, ka sanya su ya mata gida, kamar shugaban musaddiku da faruku sun bi maulana, sun nurai ne haidaran nana. Ka sanya su ya maɗagina, kasa da duk auliya'ullah da ‘yan ahababu mun tibure, ka sanya Jama'at Ababu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rediyo Katsina tasha mai yada kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu iyo lokaci ya zo, da za mu gaya wa duk alam cikin ladabi da yunƙwazo. Ya sidi sharu ka ja tawagar cikin ababu mun kare, sanadi na isa uban mulki, salamu alaika gatana, cinye dudar guzil kairi, salamu alaika fatana, salamu alaika ya ɗaha, ka yarda na motsa gabaina. Ta ‘yanta dukan uburina da ra'ayi da kai fa umore, kundin ajiyar nufin zaci, kai kaɗai Allahu yawware, bayan ka ya sayyadil gauni, san babu isar da yawware, dukan wata igiyar girma, Allah ya ba ka tsararre, buwa ya da martaba mulki da ka kai. Rabbi ya rufe kyaure, kai ne fa kake da rabbani, ka sanya mala'iku kyarma, isar ka ta sanya du an biya'u, kai ladab gaban sarki, kiran ka take kana kyarma, ladabi a gaban ka wajibi ne. Jama'at Ababu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rediyo Katsina tasha mai yada kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa masu ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, da fatan kuna jin daɗin wannan shiri na mai albarka mai suna Annabi muke faɗa. A insha Allah za mu je hutun rabin lokaci a inda za mu sha wannan kasida ta Annabi kawai da ta ɗan ilahu a cikin wannan kasido na sai dai awwal karimu mai fadima shugaban sha'irai na jama'a ta Ababu Rasulullahi Abuja. A insha Allah masu ya Annabi idan muka dawo za mu dora bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ku dakace mu.
alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa masu ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, da fatan an ji daɗin waɗannan daɗaɗɗen kasidu ne ban sai na Rasulullahi da muka shawo a wannan kasida ta Annabi kawai da kuma ta ɗan lelen ilahu tsararre. A insha Allah yanzu za mu ci gaba da tattaunawa da bakonmu a bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kano dan bulo gidan mu yake baban mu Allah da kwanan gayatar ya dukan aduwai ma ni mai arziki na ce. A masoya annabi wani kasidu ne sababbi waɗanda za a buga ko kuma aka buga waɗanda za su fito nan gaba? Tema wanda ya sa ya girma bayan da babu mai girma mutukar da gaba abin nema yin muradi ga mai nema. Annabu kawai, annabu kawai, annabu kawai da ke nema. Na'am, alhamdulillah muna shirin fitar da sabbin bidiyo da kuma audio. Alhamdulillah muna shirin fitar da sabbin bidiyo da kuma audio. Kamar tambaya ta gabata, insha Allah bidiyon da an fitar shine khala anan ga tambayi ta dalilan ilahu. Wannan insha Allah za mu cire sabon bidiyon su. Da yardar Allah a yanzu haka muna kan aiki wanda aikin yanzu haka yana ƙasa amma buga dukkanin sautinsa shine kasidan mu guda biyu da annabi. Mun yi annabi kawai, mun yi annabi kurum, to yanzu kuma akwai annabi dodar shine wanda yake cewa annabi dodar muke yi. Lalle tana na akan hanya tare da kasidan mu ta biyun shine komai zaka ce tina an ce annabi ne baya karewa. Lalle wannan kasidu yanzu haka suna nan akan hanya, suna gab da fitowa insha Allah yadda Allah. A masoya annabi a matsayinka na sha'iri, duba da irin yadda sha'irai masu yabo ga sayyidina Rasulullahi suka yi yawa da kuma irin matsaloli da ake kallo a cikin tafiyar su kansu sha'irai kacokan, shin wani kira za ka yi ga sha'irai masu yabo ga sayyidina Rasulullahi? Kiran da zan yi ga 'yan uwana mawaƙan manzon Allah da dukkan wanda yake da'awar soyayya ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, ba kira bane illa ka ce abin da aka saba ji ne, kamar yadda su faye suke magana addini al-mu'amala. Addini mu'amala ita ce addini. Lalle ya zama wajibi ga mawaƙin annabi, ga dukkan wanda yake da'awa ta soyayya shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da zamto nagartaccen ambasada na sayyidina Rasulullahi. Ya zamto nagartaccen ambasada na sayyidina Rasulullahi. Ya zamto mai ɗabbaƙawa da kuma umarni da koyi da kyawawan mahanga, ita ce mahanga daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da dukkan wanda yake neman samun Allah, yake neman kusanci ga Allah, lalle bai da wata alƙibla face sai yana Rasulullahi, faɗi da umarni da kuma hani cikin haninsa. Lalle ya zama wajibi mu zamto masu nasharawa da kyawawan ɗabi'u. Wannan mu'amalar ita ce turaka, ita ce tuce na musulunci, ita ce tuki na musulunci. Wannan za ka ga galiban sahabbai na manzon Allah, musamman kususan hashal mubashuna a fil janna, da dukkan waɗanda suka samu tagomashi ta aljanna tun da kanan duniya, za ka ga ba yawan ibadat ba ne ko yawan zuwa masallaci ko a'a, face amfanuwarsu ga al'umma shi ya ja su suka samu wannan tagomashi a gaban sayyidina Rasulullahi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa khairun nasi man yanfa'un nas. Mafi khairin al'umma shine wanda ya zamo mai amfani da al'umma. Shugaba sallallahu alaihi wa sallam yake cewa innama bu'istu makhalikil akala. Shugaba yake cewa
innama bu'istu makharikil akhlaq, ni an turo ne saboda cike kyawawan dabi'a. To hakika baya yiwa alakantuwa da Allah ko alakantuwa da manzo Allah sai an zo da kyan ɗabi'a da cikar mu'amala. Wannan shine inda ake zubar da mazaji. Dukkan wanda ya kai za ka ga da wannan ya kai. To lallai mu sani masoya annabi Muhammadu suwar annabi gaske ce, musamman kususan mawaƙan manzon Allah waɗanda suke madubai a cikin al'umma. Mawaƙin annabi ya zama dole wajibi ma damar annabi kewa ya zama mai kyawun ɗabi'a ga mai kyawun ɗabi'a a kyan mu'amala. Kada mawaƙi ya zama kendir yana haska al'umma ga hanyar da za a bi ga annabi yadda yake gaya da sabon annabi suke, amma ko shi kuma ya zamto ƙaulin ila amalin wal iyaz billah, ya zamto yana ta faɗi abin da bai aiki da shi. Wannan ƙarshen tabewa kenan ko cikar asara. Lalle ya zama wajibi mawaƙin manzon Allah ya sani shi wani jakada ne na sayyidina Rasulullahi, ya alimta ganin kyawun ɗabi'ar annabi a tare shi, abin da yake ta faɗi cikin yabo a ganshi a cikin aikinsa, abin da yake ta faɗi cikin kasidu a ganshi cikin mu'amalarsa, abin da yake ta faɗi yake ta bayyanawa a ganshi cikin dukkan motsi da tashinsa. Wannan shine cikar nagarta, kuma wannan shine ainihin muradi, kuma wannan shine tabbatuwar samun manzon Allah ga dukkan wanda yake waƙen manzon Allah. Shugaba yake cewa a masoya annabi, kafin mu rufe tabarmar shirin, a masu sauraro suna so su ji akalla a baiti 3 daga cikin kasidinka waɗanda ka buga ko kuma waɗanda za su fito a nan gaba. To shi ke ga kaɗan daga cikin kasida ta ɗallilin ilahu tsararri, sai da haƙuri da yanayin mura yana ɗan fama da mura, masha Allah. Ɗallilin ilahu tsararri da ka kai rabiya algisi kyaure, sarkin da ya ƙagiran kaunu isar mahamudu ya ware, ya tattara dukkanin girma a cikin zuri ya tsari. Allah ka daɗo salatinka ga wanda ka baiwa duk girma, mafi daraja da tasiri, da shi ka baiwa duk dama. Ka sa a halinsa ya Allah a kaune daban suke suma, irin su sayyada Zara da ‘ya'yanta har da saura ma. Ka sa da duk auliya Allah da ‘yan ahaba bugun tuburi, ka sanya ƙubanmu mai himma na jan bulawi ya jangwarzo, shi ne yake tazaroyinmu muki mauta lokaci ya zo, da za mu gaya wa duk alam cikin ladabi da yin kwazo. Ya sidi shahu ka ya tawagar cikin ahababu mun tare, sanadi na isa uban mulki, salamu alaika gatana, kinye duna rabu zile khairi, salamu alaika fatana, salamu alaika ya daha, ka yarda na motsa gabaina, kayanta dukkan umurina, na rayu da kai fa umuri. Masoya annabi, Aisha Allah, a ƙarshe muna son mu ji shin menene fatanka a tafiyar jama'atu ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Na fatana da burina cikin wannan janibin tafiya ta jama'atu ahbabu Rasulullahi
muradin shine in cika duniya cikin faɗin manzon Allah karkashin wannan inuwar lema ta tafiyar jama'atu ahbabu rasulullahi. Jagoran mu Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo, Allah ya kara mai lafiya da nisan kwana mai ta amfanuwa da shi cikin manzon Allah. Babban burina shine Allah ya mun lamani da arzikin rayuwa da mutuwa cikin wannan tafiya da jama'atu ahbabu rasulullahi dan manzon Allah, ba dan halin mu da ɗabi'ar mu. Wannan shi ne fata na ga tafiya da jama'atu ahbabu rasulullah. Ina sallama da daukacin musuwa manzon Allah na fadin duniya. Wannan gidan rediyo namu mai tarin nagarta na annabi muke faɗa, jama'atu media Katsina, Allah ya saka musu da khairan, ya karfafa gwiwoyin su alfarman manzon Allah. Ina mika ɗimbin gaisuwa ga jagorori kafatan na jama'atu ahbabu rasulullahi fadin duniya gaba ki da, tare da kususan Maulana Sheikh Habibu Chairman FCT. Allah ya kara mai lafiya da kusanci da annabi. Ni ne na ku Alhaji Muhammad Awwal Khadu mai Fadima. Mun gode shekun ji sabon kasidun mu. Allah ya bar mu da annabi. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu tare da babban bakonmu a Sayyidi Malam Awwal Khadimu mai Fadima na garin Abuja. A masoya annabi suna godiya a Sayyidi, Allah ya saka da alkhairi, kuma ya kara tarigi da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bar mu da annabi. A madadin wannan gidan rediyo namu da kuma Malam Bashir da ya shirya, ni kuma na dauki shirin, Alhaji Yunusa Musa dan Fulani, nake ce maku a tarbiyyar mu sati mai zuwa domin jin wani sabon wanda za mu tattauna da shi. Allah ya saka da alkhairi, ya bar mu da manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu annabi sallallahu alaihi wasallam, duka a nan muka kawo karshen wannan shiri namu na annabi muke faɗa, episode 14, wanda idan kuna bibiyar mu a lokacin baya mun tsaya a episode 13 ne, sakamakon matsala da muka samu na yankin network, wanda ko da mun dauki shiri ba da za a yada shi a ta YouTube da WhatsApp da sauransu, shine muka dakatar da shirin. To yanzu insha Allah za a ci gaba da samun wannan shiri namu nan da muke faɗa akai a duk ranar Juma'a kamar yadda aka saba bi jayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A insha Allah wannan shiri Alhaji Musa dan Fulani ya dauko muku wannan shirin, sai na shirya na gabatar a Muhammad Bashir Basir yaran bege na sidi nake cewa mu hada wani satin idan Allah ya kai mu bi jayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan godiya ta musamman ga Alhaji Ibrahim Isa Hautan Sidi, wanda shine yake daukar mana yake dora mana wannan shiri a YouTube channel nasa na Hautan Sidi Online TV. Sannan kuma sai annabi za ku ci gaba da samun shirin mu a Jaran FCT Abuja a YouTube channel kenan. A takaice dai wannan shiri jama'ata babu Rasulullahi Katsina ta dauki nauyin kawo muku tare da haɗin gwiwa jama'ata babu Rasulullahi Abuja. A yan uwa masu annabi sallallahu alaihi wasallam, ku tare mu a sati mai zuwa a inda zamu tattauna da Sayyidi Izzuddin Nasidi kadan Hautan Sidi insha Allah bi jayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da annabi, ya kara mana son sai kare mu saba masa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Radio Katsina, tasha mai yada kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka yake. Gaba kurun narke shi ne madafana, gaba kurun narke shi ne madafana. Ya yi girman da ni, ita yi sai ya je kaune ni, a sanya zuwa alam su ciyo ni. Ya je kaune ni, a sanya zuwa alam su ciyo ni, a gane arzikin tsere ta mai gidana. Sallu alaika manzan Allah, talatin ayatin yawan halittun Allah, a sanya dusa akwai jumla. A sanya alibai cinukuwa ta zamana, shugaba sun farsuwa salamu alaiki, wace Fatima kan yi mabinta, daukin kausara yana hannunta, gara usan ki na rike ya saka ni na samu suna.
Yin harka, tijjani biyari a san na farka, barhama baya mai rabo ka ɗauka, shehu abin da ka faɗa na ɗauka, mai gidana, shugaba kullum da suke shi, san bulo akwai jan aiki, muna jazzaba da suluki, mashayar rubuci da mai abun mamaki, maula siri jan bulo na sani ba ruwana. Shugaba kullum magana ta, yana tumbayi wa rewa sallan rediyo, annabi hujja a kan magana banta, Allah kuma a tabbarin da kwanta shi da nuna. A babu shugaba kurum a kurumce, baci ba gani kawai a maka. Aiki da soyayya tsanance, a tattara komai a bashi duwa halaka ce, dan uwana. Shugaba kullum da nake shi, matasa na zo maka babban rance. Da shi kada ake yin dace, sauraron shugaba suka sura ce, in ka zo da shi cikin nasara ce. Jama'at Ababu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rediyo Katsina tasha mai yada kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka